yanzu ku saboda Allah bai Allah yanzu abin da kai mun kun yi abinci kenan ku zo kofar gidana ku share ke ku tana mun rumfa dan mu da bola ka sake yi sannu malam barka da sannu malam na tuba sannu abajan to sharadin aure bai kawo bajau ba abajan kai ka mai da hankalinka dama ina haƙe da kai idan baka kiyaye da ba sai an manta da kai a birni ni din ko kai fa ba wani ba kowancan karan gaban da aka yi da sa wani wanda har yanzu ba a warware da matsala kai ne ka kukkulla kuma har ka mutu dan kace insha Allah ina magana kuɗi kuma sai ga kuɗi sun zo wallahi dama muna ta zaman hamma ba ni su da nake da wani nan ya san ne me tafi ya san me tafi wani tage ne ke a dauki a zakka wannan matsiyacin yaran nan a kai gida nan wannan ne ranka daɗe ina cikin gida ina aikace kawai sai na gaji mutum ya faɗi ba sallama ba na son wannan magana ka bari in faɗa mana ba sallama ba dan Allah ya ni faɗo mu cikin ɗaki na gani Dalla ina zuwa baba saboda da yana auren yaka ne ko yasa ka zo kai min magana a wani saboda yana auren to idan ba dan darajar ta ba za ka zo nan ba ku to ka je da yarka na sake ta saki a wani kana ji na ina kuke so in sa kaina shi ya sa da aka kuma kun sa da haba mai gida wannan wani irin rashin imani ne kai baka kawo an dafa ba kuma Allah ya sa na dan samu na dan yi wa to yanzu ce miki ne in kika ba mu wannan kuɗi shikenan wasu kuɗi ba su to yanzu idan na baka misali me zamu ci mijinta ya sa ta turanci na bashi turanci aka cinye da aka mata na awalu dama awalu ne da su a yanzu ba sami yaro ne ya maki jebanya dan gidan mahalla wannan ya kawo sayo min kayan miyan na zo na abinci bai kakka dawo da yunwa ne yasa na aiki dan gidan mahalla wannan ai lallaban da awalu ɗaya ne ko da ai shi ne awalu shi ne awalu to hakika akwai bukatuwan a bincike mai zurfi don a kwato mu wannan yarinya yancin ta ba da umarni daga fasihin mai ba da umarni na puntuwa shirin bakar gaba zai dinga zuwa muku a tashar Basawa Hausa TV duk ranakun Laraba da misalin karfe 8 na dare ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora mun gode.